Sai na ce masa to malam ya zan in samu wannan abu. Sai ya ce to a zahirin gaskiya idan na samu farin kyalle duk lokacin da na yi jima'i da namiji kenan sai in samu wannan jima'in da muka yi kai magana fa ina jin nauyi amma tsakani ga Allah wato ya kama dole ne ina dan cin kunya har ga Allah amma ya kama ni wato kamar yadda idan malami hakan mumbari duk abin da Allah ya ce ta bangaren kiyayewa dole ya faɗi duk ta inda matsalan yake to wallahi haka tankar maganan da nake yi. Sai ya ce duk lokacin da na sadu da namiji a lokacin ke ne ce zan shafo wannan mani a jikin kyalle fari sai in nannaɗe shi kamar laya sai in ɗaure sai in kawo mishi da shi za a yi amfani. Sai na ce gaskiya malam samun wannan abin zai zama min aiki saboda bayan da miji kamar yadda na gaya maka kuma kaga a gidan iyayena nake ban san yadda zan yi in samu wannan abu amma zan yi shawara duk yadda ya kasance zan same ka in gaya maka. Sai ce ai kun ji matsalan ku kenan yara shi yasa ko za mu yi aiki mun fi so mu samu mutumin da ya mallaki hankalinsa amma irin ku yaran nan sai an kawo muku abin da za a muku aiki a kai ku kawo wani hujjoji. Na ce to malam ban yi shawara ba kan maka alkawari in ce zan kawo ban samu ba. Sai ce to akwai shawarar da zan iya kawo miki dama mu ba ma yadda wannan matsalan ya samu da mu saboda ba ma bukatan haka so amma idan kamar ya kama babu yadda za a yi muna iya yi mu tuba ga Allah saboda taimakawa saboda duk wanda ya gyara aure Allah zai taimaka mishi nace haka ne. Yace idan zaki yi amince kuma yadda na ga miki wannan abin da za a nemo a kaki iyo shi a cikin farin kyalle to za a samu rago lokacin ya gaya min za a samu rago za a samu farin yadi kamar yadda na gaya muku rannan farin yadi ko shadda da inda karfi yana ya gaya min za a samu sannan za a samu sallaya zai zo na akai zai yi aiki kamar na tsawon kwana 10 to da wannan abin za a sarrafa aiki ce to shi zai iya taimaka saboda taimaka ma rayuwata shi zai yadda ya mu'amala da ni idan yi mu'amala da ni saboda a samu a biya min bukata na ce to babu damuwa mala amma idan na koma gida duk yadda ake ciki zan zo in same ka in gaya maka. Sai ce to shikenan na tashi na tafi na samu matan da ta hada ni da shi nace wanda tace na'am nace kin ji abin da bawan Allah ne ya gaya min da nace mishi ba zan samu ba kuma sai ya ce mun ko shi zai iya din ya taimaka min to amma tun asali ina jin tarihi aka ce din mai maganin da zai maka magani idan ya ce sai yayi mu'amala da kai kafin maka wannan maganin to wannan mutumin koda yayi aikin shi baya tasiri saboda aikin shi zai tasiri ba sakamakon ba a hada aikin Allah da sabon Allah nace gaskiya ni har ga Allah na haƙura da aikin wannan mutumin na haƙura ba zan iya ba to wallahi sun matallahi ta dalilin wannan abin na haƙura da aikin wannan mutumin shi dai ban yi wannan aikin ba. To bayan wannan ku yan ɗari'a da kuke magana malaman ku ta inda suka batar da ku ba sa so in izala su faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa yau ku tuna akwai matashin da ko da aure zai yi bai yadda ya aure kai tsaye bai je wajen wani malami ya mai istihara ya duba masa auren na akwai alkhairi ko babu sai ya je an duba masa wani ko zai yi tafiya sai an je an duba masa yin tafiya. Sai na ce masa to malam ya zan in samu wannan abu. Sai ya ce to a zahirin gaskiya idan na samu farin kyalle duk lokacin da na yi jima'i da namiji kenan sai in samu wannan jima'in da muka yi kai magana fa ina jin nauyi amma tsakani ga Allah wato ya kama dole ne ina dan cin kunya har ga Allah amma ya kama ni wato kamar yadda idan malami hakan mumbari duk abin da Allah ya ce ta bangaren kiyayewa dole ya faɗi duk ta inda matsalan yake to wallahi haka tankar maganan da nake yi. Sai ya ce duk lokacin da na sadu da namiji a lokacin ke ne ce zan shafo wannan mani a jikin kyalle fari sai in nannaɗe shi kamar laya sai in ɗaure sai in kawo mishi da shi za a yi amfani. Sai na ce gaskiya malam samun wannan abin zai zama min aiki saboda bayan da miji kamar yadda na gaya maka kuma kaga a gidan iyayena nake ban san yadda zan yi in samu wannan abu amma zan yi shawara duk yadda ya kasance zan same ka in gaya maka. Sai ce ai kun ji matsalan ku kenan yara shi yasa ko za mu yi aiki mun fi so mu samu mutumin da ya mallaki hankalinsa amma irin ku yaran nan sai an kawo muku abin da za a muku aiki a kai ku kawo wani hujjoji. Nace to malam ban yi shawara ba kan maka alkawari in ce zan kawo ban samu ba. Sai ce to akwai shawarar da zan iya kawo miki dama mu ba ma yadda wannan matsalan ya samu da mu saboda ba ma bukatan haka so amma idan kamar ya kama babu yadda za a yi muna iya yi mu tuba ga Allah saboda taimakawa saboda duk wanda ya gyara aure Allah zai taimaka mishi nace haka ne. Yace idan zaki yi amince kuma yadda na ga miki wannan abin da za a nemo a kaki iyo shi a cikin farin kyalle to za a samu rago lokacin ya gaya min za a samu rago za a samu farin yadi kamar yadda na gaya muku rannan farin yadi ko shadda da inda karfi yana ya gaya min za a samu sannan za a samu sallaya zai zo na akai zai yi aiki kamar na tsawon kwana 10 to da wannan abin za a sarrafa aiki ce to shi zai iya taimaka saboda taimaka ma rayuwata shi zai yadda ya mu'amala da ni idan yi mu'amala da ni saboda a samu a biya min bukata na ce to babu damuwa mala amma idan na koma gida
di yadda ake ciki zan zo in same ka in gaya maka. Sai ce to shikenan. Na tashi na tafi na samu matan da ta haɗa ni da shi, na ce wanta ta ce na'am, na ce kin ji abin da bawan Allah ne ya gaya min, da na ce mishi ba zan samu ba kuma sai ya ce min ko shi zai iya idan ya taimaka min. To amma tun asali ina jin tarihi aka ce duk mai maganin da zai maka magani idan ya ce sai yayi mu'amala da kai kafin maka wannan maganin, to wannan mutumin ko da yayi aikin shi baya tasiri, saboda aikin shi ba zai tasiri ba, sakamakon ba a haɗa aikin Allah da sabon Allah. Na ce gaskiya ni har ga Allah na haƙura da aikin wannan mutumin, na haƙura ba zan iya ba. To wallahi sun matallahi ta dalilin wannan abin na haƙura da aikin wannan mutumin, shi dai ban yi wannan aikin ba. To bayan wannan ku yan ɗari'a da kuke magana, malaman ku ta inda suka batar da ku ba sa so in izala su faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa. Yau ku tuna akwai matashin da ko da aure zai yi bai yadda ya aure kai tsaye, bai je wajen wani malami ya mai istihara ya duba masa auren na akwai alkhairi ko babu, sai ya je an duba masa. Wani ko zai yi tafiya sai an je an duba masa yanayin tafiya.